So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala yan uwa da abokan arziki. So insha Allah yau da mu nuna muku yanda za ku yi koyi abinan dex trading. So da farko kafin ka fara dex trading ana so ka zama ka mallaki abu 2 zuwa 3. Amma mafi yawanci an fi amfani da abu 2. Na farko dex screener, wannan da kuke kalla dex screener kenan. Sannan na biyu kuma ana so ka mallaki phantom wallet gashi nan. Phantom wallet ko kuma Solfay wallet, amma mafi yawanci gaskiya an fi amfani da phantom wallet. So za ku yi downloading waɗannan abubuwa guda 2. So bayan kun yi downloading abubuwa guda 2 nan, sannan sometimes ana so ka downloading na Sui wallet saboda wani token din suna tahowa a Sui wallet. So amma kowa da yanayin da yake trading nashi, wani baya trading akan Sui, ya fi so ya trading akan da Sol. Sannan mafi yawanci ma da Sol muke amfani complete namu gabaki ɗaya. So idan ya kasance kana da dex screener naka da kuma phantom wallet, so dole sai ka saka Solana a ciki. Akwai token ɗin da ake saka a ciki Solana, wanda da shi ake yin trading da shi dex screener kenan wanda ake amfani da shi. So kamar yadda kuka kalla cikin wallet na wani da kuka kalla -1.17, wani token na wanda na siya, amma shi holding nashi dan yi hisaban damu da saukan da ya fi ko faɗuwan da yi, saboda ya bani riba amma ban cire shi ba saboda holding nashi dan yi long term holding. So kamar yadda kuka kalla wannan Solana ɗazun nan na sa aka tura mun Sol na wato ainihin $10. So ba tsada, dan tura muku number wanda ku siya a wajen shi. Solana kuma nawa ne zai tura muku. So da farko zai kasance ka da Solana a cikin phantom wallet naka za a tura ma shi, saboda da Sol ake amfani a dex domin gabatar da yin trading. So abinda za mu je na gaba, yanda ake turo signal, yanda za a tura muku signal a ce ku je ku haushi akan dex. So idan kun shiga dex screener da ku kalla abubuwa daban-daban kala-kala, wanda abubuwan da ba ku saba kalla ba, da ku kalla wani kalan tokens kala-kala ga sanin da ku kalle su. So yanda ake tura signal na shi dex trading, idan an tashi da a tura muku signal ne azin kaman wannan hoto da ku kalla haka. Da ku kalla rubuta people a haka. Hoto da a tura muku hoto haka. Sannan sai ku rubuta CA da kuma wani address a ƙasa. To CA shine contract address. Kun fahimta ai? CA shine contract address. So da shi za a tura ma, a ce ka je ka nemi token ɗin nan ka yi trading a kai. So sometime shi mentor ku zai iya tura muku wannan token ɗin, sai ce ku nemi entry a ciki. Abin da ake nufi da an ce ku nemi entry a cikin token da aka tura muku, firstly abin da aka duba liquidity, market cap da kuma volume. Kun fahimta ai? Amma mafi yawanci an fi lura da market cap. So da ka lura da market cap, idan kana so ka samu entry mai kyau ta market cap da volume da ka duba. Kun san kuma kowa da yanayin tsarin shi yanda yake shiga trading. So na farko abin da an tura ma wannan signal ɗin, an ce ka nemi entry a ciki. So abin da za ka yi, sai ka yi copy wannan address ɗin. Bayan ka yi copy shi, sai ka yi minimizing ka zo kan dex screener naka. Idan ka zo kan dex screener, sai ka danna kan search ɗin nan. Idan ka danna kan search, wancan abin da ka copy sai ka yi pasting na wancan contract address ɗin, sai ka yi searching. So in dai ka yi pasting contract address a wajen searching, so abu na farkon so shine wanda za ka shiga, shine na wannan contract address ɗin. Kun ga an tura mana signal ɗin P4, an ce mu nemi entry. So abin da za mu yi, sai mu shiga cikin P4. So duk